Shirin nan da kan ilmantar ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawayena wanda Balkisu H. Muhammad matar Awalu by Force zage ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Aisha matar yaya Bombi da ƙyar ta iya kai kanta gida ta yi fakin a harabar gidan ta fito gudu-gudu sauri-sauri ta fada babban sitting room ɗinta ta zube akan doguwar kujera. Muka ce kuka ta saki, handset ɗinta ne ya shiga ruri kusan so uku yana katsewa sai a na hudu ta ɗauka. Sunan Bombi ta gani, ta gyara zamanta cikin ƙoƙarin sai ta kanta ta latsa kore. Hello matar yaya, ban san me ke faruwa ba, ƙafata ta kumbura. Hello, kin yi shiru? Kina bisa layi kuwa? Muka ce za ta yi magana, kuka ya kwace mata, ta cillar da wayar gefe ta ci gaba da kuka. Cikin tashin hankali ya tura kofar yana ɗingisawa, yana jin wani irin raɗaɗi da daga kai ta kiɗime da ganinsa cikin rawan murya. Me yasa za ka yi haka? Bacin an ce maka kada ka taka sai nan da sati ɗaya. Kana son lalatakin ne? Ka gaya mu. Ka je zube kan kujera, wa ya ɓata miki rai? Ta ɗora fuska tana share ƙwallon fuskarta. Wannan ba huruminka ba ne Bombi, kada ka tambaye ni. Hurumina ne, yaya baya nan, ni ne ke da alhakin sanin duk wata matsala taki, don haka ke nake sauraro. Sai ta taso ta matso inda yake ta durƙusa tana mamakin yadda kafar tasa ta kumbura. Bombi, kana ficewa yawonka shine yasa kafarka ta kumbura. To a nan za ka ci gaba da zama har kafa taka ta ƙarasa warwarewa. To nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. In ina nan abokaina kowa zai dinga shigowa, ni kuma ina kishin mata yayana, kamar yadda zan yi kishin matata, don haka dole ne ki banni na wuce. Ke saurara, please ki gaya min abin da ke faruwa. Ya yi ƙoƙarin danna damuwarta ta yi murmushi. Addu'a kawai nake bukata daga gare ka Bombi, rashin haihuwan nan na damuna. Ina tausayin Muhsin ya kai munzalin da zai buƙaci ya ga jininsa. Wai ya nuna miki hakan ne? Ta ce a ko ɗaya, sai dai na san kawai yake yi mu. Ya ce to yaya halin mu ɗaya da shi, ya miƙa lamuransa ga Allah, da haka ki daina damuwa. Please, ni wallahi har kin sa na tsure da zan tawo. Ta tsire da dariya. To a ɗaya ɓangaren Nasma cikin baccinta take ta faman jujjuya kai, ta jike sharkaf da gumi, ga dukan alamu mafarki take yi. A gigice ta farka, hannunta dafe da ƙirjinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take faman maimaitawa. Sai Bilkisu ta ƙaraso mahaifiyarta a sukwane ta zauna a gefenta. Lafiyar ki kuwa? Nasma sai kalle-kalle take, kamar wata zautacciya. Lokaci ɗaya ta sake wata doguwar ajiyar zuciya, ta tabbata abin da ta gani mafarki ne. Tambayar ki nake yi, Bilkisu ta ce da ita. Don yaya Anas kaɗai ya san abin da ya faru, ya kuma gargaɗe su da kada su faɗa ma kowa. Mafarkin nata ya danganci ɗan nefa. Ta san umminta da bin diddigi, in ta so tuhumata har sai ta gano gaskiyar lamari. Don haka a hankali ta motsa labbanta. Umma firgita na yi kurum. Sai ta jinjina kai. Nazma, ba kya son yin addu'a yayin kwanciya bacci ko? Na ce ki dinga kwanciya da alwala. Muddin ba kya yin yadda na ce, ba za ki rabu da firgici ba, ga ki da ɗan karen tsoro. Sai ta jinjina kai. Ummi, zan dinga yi. To shi kenan, tashi ki je ki yi alwala. Ta miƙe cikin rashin kuzari da kamarwa ta yi alwala, bayan ta idar ta ɗauki alƙur'ani mai girma tana tilawa. Kimanin awa ɗaya ta ɗiba ta ajiye alƙur'anin mai girma, ta ɗaga hannu ta yi addu'a ta shafa. Sai Bilkisu ta shigo ta zauna kusa da ita. Ya dai kamata ki koma cikin su Bazma ku dinga kwana, tunda yayarku ta yi aure, su biyu ne kaɗai suke kwana a ciki.
Ummi ni tsoro nake ji. Haka zaki daure, wata rama ai aure zaki a kai ki gidanki ke kaɗai ko? Sai ta saki baki tana kallonta. Ummi, kin mance babu ɗan da aka kai shi kaɗai a gidan nan? Kin mance 'ya'yan gidan nan ake aurar da su, in ma an fita da su gidan wasu 'yan uwa za a kai su, gidan kuma na yawa kamar namu? Da rike hannun Nazma tana ɗan matsawa. Ina yi miki addu'a, in har addu'a uwa ba ta faɗuwa ba za ki rayuwa irin ta jahilci ba, ba za ki rayu cikin gidan nan ba. Me yasa? Ba za ki gane ba. To mu ke ma kin fi son na auri mai kuɗi kamar yadda Anti Farida ke gaya miki? Anti Farida fa kullum takan ce ban dace da kalar gidan nan ba, tana cewa kyan tana auri gogaggen namiji. Kyawuna na yi ilimi mai zurfi, tana yi min sha'awar zama likita. Sai ta ɗago kai ta dube ta, ummu ke ma haka? Ni ba nufina kenan ba, duk namijin da Allah ya baki ko mai kuɗi ko talaka, in har yana da aikin yi da zai iya ciyar da ke ba zan raina sana'arsa ba ko mai ƙanƙantarsa kuwa. Muradina a kullum ki auri namiji mai ilimi, wanda ya san mutuncinki ya kuma san ciwon kansa, ba ballagaza ba. Ban raina ma 'yan uwanki ba, rashin iliminsu ne kaɗai illa, shi ke sawa suke aikata komai. Haka zalika ni kaina ina yi miki sha'awar ki yi karatu mai zurfi, wanda 'yan uwanki da sauran al'umma za su yi alfahari da ki. To amma ummi ta yaya hakan za ta yiwu? Nasma, babu abin da ya gagari Ubangiji. Don ina ji a jikina muradina zai cika, da yadda Allah daga kanki iyayenki za su aji aƙida su a kan ƙin boko. Salamu alaikum. Abubakar ya yi sallama cikin sakin fuska. Hamu alaikum salam, sai da ka gama jin mu sannan za ka yi sallama? Ya yi murmushi. So tari yadda take jan Nazma a jiki yasa yake ƙara ƙaunarta. Yana son Nazma fiye da komai, yakan ji nishaɗi da farin ciki a duk lokacin da ya ɗora ido a kanta. Sai Nazma ta miƙe, baba san da dawowa. Ta karɓi leda hannun shi ta yi farfajiyarsu. Abubakar ya buɗe hannayensa yana yi wa matarsa Bilkisu nunin da ta taho. Tana faman sissinƙewa ta faɗa ƙirjinsa. Sai mai da hannun shi ya rufe tare da sauke sassanyar ajiyar zuciya. Bilkisu ba kya tsufa, ina son ki, Allah ya miki albarka. Ta yi murmushi cikin jin daɗin kalamansa. Ya haka Bilkisu, hannunki sanyi, aikin me kika yi haka? Yusra da ke ƙoƙarin shigowa ta tafe, Papa wanki ta yi. Ya tsare ta da manyan idanun shi. Haka muka yi da ke? Da sassauta murya. Ka yi haƙuri ka saurare ni, yanzu don Allah ba za ka ji nauyin a ce gashi ni kaɗai a gidan nan ina kai wanki ba? A tunaninka me ba za a ce ba, bakin ɗan adam ba ƙaramin illa ke gare shi ba. Bacin ma haka aikata abin da ka ce zai iya haifar da husuma. Har abada 'yan uwanka ba za su taɓa ƙaunata ba, amma ka zauna ka yi nazari. Na gamsu da abin da kike nufi, na gode. Amma ina son ki dinga ajiye wankin in na dawo mun dinga haɗuwa muna yi. Ha ba Abubakar, da neman mana abinci za ka ji ko da wahalar gida. Ka bari, yau ne fa na yi ni kaɗai, amma in na sa su Nazma a gaba muna yi nan da nan muke gamawa. Yau ɗin ma aikenta ne shi yasa ba mu yi tare ba. To yanzu ki je ki juya hantar da na kawo ki kuma yi wa kaka farfesunsa. Suna zaune a tsakar gida, Bilkisu ta fito rike da tire za ta kai wa kaka abinci. Sannunku, ta ce, duk da kallon banza da suke jifanta da shi. Bata damu da jin amsa su ba, ta wuce abinta. Kaka na zaune a buzu yana lazumi, ganin ta yasa shi faɗaɗa fara'arsa. Yar aljanna, an ƙara so ne, Allah ya miki albarka. Ta yi murmushi ta dire masa kwanukan ta miƙe za ta fita. Ya ce in kin je ki turo min uwa guda. Ta ce to,
Da sauri Hadiza ta bar inda ta laɓe ta koma cikin sauran matan gidan da na fesa musu abin da kunnen ta ya ji. Hawa ta ɗauka da cewar, mu ga mu ‘yan wuta ba, wannan kirarin nasa kan ƙona min rai, saboda kawai tana bashi abin duniya yasa ‘yar ya laƙaba mata ‘yar aljanna, kamar shi ne da gidan aljannar, ido a tsaye kamar zamani? Haba Hauwa, ai dole ya mata wannan kirarin, in ji Binta, mutumin da ke kyautata maka dole ka wasa shi. Kulliyomin fa ba ta gajiya da hidimta masa, abincin safi, rana da dare duk ita ke bashi, komai in ya bukata gunta yake aikawa. Ko ba ta da shi sai ta san yadda ta samo ta bashi, ko baki yayi ita ke ɗawainiya da su. Zainab ta ce, daɗinta kuɗin na ɗansa ne, ‘yan renan hankali. To, tunda ta ji Zainab ta tsoma baki, sai ta yi shiru. Ta san kiris take jira. Hadiza ta ce, to, banda ma abinku, riba take ci, ina kuma tabbatar muku da bata bar shi hakan nan ba. Ana haka Abubakar ya yi musu sallama, sai suka share zancen, kaga mijin Balkisu, alherin Allah ya kai maka, an baka kasha ka hantse, ga kanan kayi bulbul da kai mijin ‘yar aljanna hakimar gida mai faɗa aji wacce in ta ce ta zauna. Hadiza uwar gidan Babba Hanza ita ce ke yi wa Abubakar kirari. Dariya ya yi, ya gane nufinta. Ashe kuma kuna jin daɗin kirarin nan na kaka ba, ‘yar aljanna ba? Sai ko Hadiza ta galla masa harara. Daidai lokacin Balkisu ta sake tahowa za ta shiga bayi rike da buta. Wata dube ta cikin sigar wasa. Gaskiya ki ƙara himma, wannan buzun naki yana hawa, ga kinan ke da mijinki ɗayan ranku, kun fi kowa ƙoshi, ko mai aka samu daga ke sai ‘ya'yanki ba ki da matsala Hajjaju. Murmushi kawai ta yi, ta san magana ake gaya mata a fakaice. Ai ba buzu na hau ba, ki tambaye shi zai baki labari. Ta wuce abinta, sai kuwa Hauwa ta riƙe baki. To, tun da Bambi ya soma jinyar kullum tare suke wuni da su Suleiman, dan zaman da Aisha ta yi da su ta fahimci halayyar kowa daga cikinsu, halayen da in Bambi ya rabu da su zai dawo daidai yadda take bukata. Haka abu ne mai wahalar gaske. Ta sani Bambi yana ƙaunar su fiye da komai. Iceman kaɗai ta yadda da shi don shi mutum ne mai mutunta na gaba da shi. In an ɗauke shi duka sauran suna da girman kai da nuna su kaɗai ne ke ƙaunar Bambi. Takaicinsu ya sanya ta ɗan ranke shigowa gunsu, sai dai in za ta miƙa musu abinci. Fitowa yi cikin ƙananan kaya, duk inda ya girma ƙanshi ne ke tashi. Cikin ɗan ɗingisa ƙafa ya buɗe mota mai ƙirar jib ya shiga, kai tsaye nufi gidan Suleiman ya kutsa kai. Yana shiga ko ina na gidan ba tare da shamaki ba. Matar shi Fa'iza na zaune budu-budu, zani daban, riga daban, ɗan kwali daban. Abinci ne a gabanta, tana faman kai loma. Ya kaɗa kai kurun ya zauna. Ina mutumin ne? Ya shiga wanka, bara na zubo maka abinci. A na ƙoshi, ya ce da ita. Gaba ɗaya ƙyanƙyaminta yake ji. Irin wannan mata haka? Me zai sa Suleiman ya kasa yin bariki? Don Allah jibi mata kamar an kwato ta daga bakin kura? Saki ya yi a ciki. Suleiman ne ya fito cikin shigar alfarma, ya sake duban Fa'iza, sai ya ji gaba ɗaya tausayin shi ya kama shi. Gashi ɗa namiji gogagge ɗan birni na a zo a gani, amma kalli matarsa. Abokina yaushe ka shigo? Ya zauna a kusa da Bambi. Ban jima ba, na ce na zubo masa abinci ya ƙi. Ya ja tsaki, amma ba ki ma da hankali. Kin ɗauka kowa irin ki ne? Ina za ki ci, daga ina kike ci, me kike yi ci? Abokina taso mu je. Duk Bambi ya ji bai ji daɗin abin da ya mata a gaban shi ba, ya dubi Fa'izar. Ga mamakin sa sai ga ko a jikinta tamkar ba ita aka gaya magana ba. Ya miƙe za su tafi da sauri ta ce, kuɗin ce fa nan dare. Sai sa hannu cikin aljihunsa ya ɗauki 500 ya cilla mata. Suka yi waje, sai ko ta kwalawa almajirin ta kira.
ya shigo a guje da miƙa masa 500 ɗin maza kai wa kyauta mai dashi ka ce zubin yau da na gobe ka dawo da wuri za ka je kasuwa ka jigo. To a cikin mota Bambi ke wa Suleiman mitar abin da yake wa matarsa. Ai kai ka ɗauki abin da zafi ita kan tuni ta mance kai bata ma san ina yi ba in zan kama ta inda ka muddin zan bata abinci da kuɗin cefa ne ba za ta yi fushi ba. Ka san Allah kana gani sai fa na fito in raba dare a waje wani lokacin ma na kwana amma bata taɓa nuna damuwarta ba. Haka ban taɓa cin abincinta ba tun da na lura da ƙazantarta amma abin mamaki ba ta jin ciwon hakan. Haka za ka ga ta ɗauke abincin tana murna ta sa a gaba ta naɗa in ta gama ta kwanta bacci in ta farka ta ƙara janye kwano ta ci in cikin ya ɗauka ta shige ban ɗaki ta zuba uban kashi. Haka za ka ji tana faɗin wai ciki na yara rake da ƙara jan kwanon ta sake dakar abincin. Shi yasa koyaushe gidan bai rabo da motar kwasa kashi. Bambi ya ce, to me yasa ba za ka ƙara aure ba? Ina tsoro kada fa wata ranka kwaso mai tsadar. Ina ganin kamar duka halinsu ɗaya. Ban son nan gaba in kwaso wacce za ta takura ni. Kaga ito wannan ba ta da sa ido akan harkokina? To daga nan gidan Mubarak suka nufa. A ɗaya ɓangaren mahaifin Bambi, hannunsa sakale a bayansa yana faman kai komo, ya koma ya tsaya ya fuskanci Hajiya Amina. Me yasa biki sanar da ni ba tuntuni? Shin kin yi min daidai kenan? Da tausasa murya, Alhaji yanzu ma ban so na gaya maka ba saboda da zaran ya ji labari zai zaci haɗa ku nake son yi saboda ba ni na haife shi ba. Zai ɗauki handset ya kira shi ta hana shi, kada ka yi haka. Ai wannan matsala ba mai wahalar warwarewa ba ce, maganin abin kawai ya yi aure. Ina ganin yin hakan zai sauƙaƙa lamarin. Ya jinjina kai. Ya gamsu da shawararta, ka bani dama in samo masa yarinya ta gari 'yar manyan mutane. Na baki wuka da nama, in ki min haka kin cancanci uwa ta gari. Na sani giyar kuɗi ce ke ɗawainiya da shi, Zaidu bai taɓa ganin ɓacin raina ba, amma zan fito masa ta bayan gida. A'a Alhaji, mu ɗan bi shi a hankali. Bambi ya wuce munzulin da za a yi masa dole. To, a ɗaya ɓangaren take cewa Zainab, kamar na ji Yusuf na yi wa kaka magana zai mai da Basma makaranta ko? Ko shin da saninki? Ni ce mana na ba da shawara haka, ke ma ya kamata ki haƙura ki bar Husna su dinga tafiya tare. Wannan boko zamani ya riga ya zo da shi, in ya kasance yaran ba su yi ba duk inda suka yi kallon jahilai za a dinga yin musu. Sadiya da Maimuna da hakimar gidan duk suka yi mata ca. Lallai Zainab kin ɗauko hanyar lalacewa. Yanzu ki duba yadda Balkisu ke juya Abubakar sai abin da ta so yake yi. Kullum sai yawon ɗaukar bashi saboda kurin ya kyautata mata. In garin Allah ya waye baka ji ƙamshi na tashi a ko'ina ba sai a sashenta. Duk gidan nan kowaccen mu na da aboki ya zama ban da Balkisu. Duk ba bokun ne ya janyo hakan ba? Zainab ta ce, amma ba kya ga biyayya da Balki ke yi wa Abubakar cikinmu babu mai yi wa mijinta? Batun bashi kuma ya aka yi kuka sani, ya kamata mu dinga yi wa kanmu adalci. In muka ce haka za mu dinga yi za mu haifar wa kanmu matsala babba gun rarrabe kan yaranmu. Babu wanda ya san gawa fari fa sai Allah. In har muka haɗa kan yaranmu, to ko da mun bar duniya ba za su yi watsi da zumunci ba. To munafuka, haka da an yi magana ki hau kare su, ni na sani ba za ki taɓa ganin laifinta ba, saboda ‘yarta na tare da ‘yarki, za su dafa mai daɗi su ba ta ci. Haka suka yi ta jeho mata maganganu dole ta tsoke baki. To, ƙarfe 12 na dare Nasma zaune akan katifa rike da littafi tana karantawa, gefe Basma ce ke ɗaura lalle a ƙafa, sai Husna da take shirgar baccinta. Nasma albishirinki, da aji littafin a gefe, faɗin mu ji. Na ji mai gidanmu na cewa mama zai saya min kayan makaranta ranar Litinin zan fara zuwa. Mai gidan namu da ta ce tana nufin abbanta kenan.
ko ba komai na huta da wannan shegen zama kullum a ce mutum shi kenan kullum a gida kamar wata mai taka ba. Ta ja tsaki, rayuwar gidan nan san ba ta yi ba. Nazma ta yi dariya, gwara ma ta yi miki don a cikin gidan zaki ƙara rayuwarki. In ji uban wa. Nazma ta ce in ji lamba 10. Ba lamba 10 ba ko lamba 20 ne a kaina za a daina wannan muguwar al'adar. Ta ja tsaki. Bazma, don Allah ki shiru kada a ji mu, ni kan babu ruwana. Ki je na ji, amma idan aka haɗa ki da ya garzali kya yi bayani. Ta kai mata duka, amma ke muguwa ce, to ta Allah ba taki ba. Da ya tsaki kurum da koma ta kwanta. Karfe 4:30 Husna ta ɗaura alwala ta zo tana tashin su duk da ta san ba lalle ne su tashi ɗin ba, ta ɗebo ruwa tana watsa musu. Sai Bazma ta tashi a kubule, sallar dare ba farilla ba ce don haka a kyale mu. Sai ta koma ta kwanta tare da juya mata baya.